Sharif shahararren mawaƙi da ake ji da shi a arewacin Najeriya da masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, wanda za mu ce yanzu ma babu kamar shi a duk mawaƙan Hausa. An haifi Umar M. Sharif a ranar 10 ga watan Fabrairu 1988 a cikin garin Kaduna, unguwar Gasa. Umar M. Sharif ya yi makarantar firamare da sakandare duk a cikin garin Kaduna. Amma yanzu ne Umar M. Sharif yake yin karatun shi na gaba da sakandare a Kaduna State University, Kasu. Abin da ya sa Umar M. Sharif ya fara waka shine akwai wata yarinya da yake so a cikin anguwansu, amma ya kasa gaya mata yana santa. Kullum sai ya je ya ce a kira ta, amma sai ya gudu saboda a lokacin shi irin mutanen ne masu tsoron mata. Ita kuma yarinyar in ta fito ba ta ganin kowa sai ta koma. Wata rana Umar M. Sharif ya ce yau kam sai ya tsaya ya faɗa ma yarinyar nan abin da ke ran shi. Bayan ya aika a kira ta, ita kuma yarinyar ta fushi ta ki fitowa. To wannan fitowar da yarinyar ba ta yi ba shi ya ɓata ma Umar M. Sharif rai, ya tafi. To a nan ne yana tafiya sai ya fara waka na soyayya. To tun daga nan Umar M. Sharif ya fara waka. Yanzu Umar M. Sharif ya zama mawaƙin da babu kamar shi a cikin mawaƙan Hausa na Kannywood baki ɗaya. Umar M. Sharif ya samu lambobin yabo da dama akan waka. Sannan yanzu Umar M. Sharif ya zama akto, bayan waka yana kuma fitowa a fina-finai, inda ya fito a fina-finai kamar su Mansur, Hafiz, Mujadala, Fati, Hawwa Kulu, Tsakaninmu. Umar M. Sharif ya yi aure, yana da yara 2. Muna yi ma wannan mawaƙi fatan alheri, Allah ya ƙara mai basira. Mun gode.